manya na daban ne. Tsumagiya fyaɗi yaro fyaɗi babba, da ku nake matsayin ku ba zan tuna ba, ko na sani ko da kuwa ban sani ba, domin ma'aiki na ya fi ku ta ko ina babu wasa ba. tsumagiya fyaɗi yaro fyaɗi babba, da ku nake matsayin ku ba zan tuna ba, ko na sani ko da kuwa ban sani ba, domin ma'aiki na ya fi ku ta ko ina babu wasa ba. Bilawu kai ne kira sarkin sarauta, basira ka daɗa ta daɗo fahimta, min ya Allah. da zan waƙe ma'aiki abban binta, bai yi ta tsaf da tsaf komai mu furta, mu mun sani baka yi kamar ma'aiki a nuna isa ba. Gashe ku. Allah salatin ka kai ta dai ga mai Madina, Har alihi sana mai madina, sahabihi mazaje masu amana, alwalihi sasa suna da sunna, har auladihi masu rukun amana don ba zan manta ba. in za mu hau dole ne sai mun bata tsani. Gaishe gashe yin dare ga shakti jani, mun sa da mai zakan ya shakti lani, zakan ya gausu kaula gausu mai zamani. Manyan auliya babu shakka sun yi fice a yau ko su sai mu. Tsumagiya fyaɗi yaro fyaɗi babba, Da ku nake matsayin ku ba zan tuna ba, ko na sani ko da kuwa ban sani ba, domin ma'aiki na ya fi ku ta ko ina babu wasa ba. waje mu gani shaida ba wajen kwarai na gaske, sharifu tirjani kunkumin nan narke. Mun garwaye kuma mun cure mun narke, jikan ma'aiki na ai kun yi gaba a yau wala sai dai duba. Kun kyauta. Gishiki ana ramma masanin kundi Qur'ani, Na biye akwai da kai ku ne kuke mana nuni, shi cewa dukkan matsayi yana a ƙasan samini. wallahi ba wani matsayi sai na Albarke manzo ku ne mana nunin ba a yi ya shi ba. Muhammadu manzon Allah, Muhammadu manzon Allah. Muhammadu manzon Allah, Muhammadu manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. Matsayin gwani za mu furta yau da mun fito za mu nuna. Ya akwai matsayi ina matsayi, dukkan matsayi ga mai matsayi ya tike. Gaishe ku. In akwai nasaba ina nasaba, dukkan nasaba ga mai nasaba da tike. Wallahi gare shi da take. In akwai girma ina girma, dukkan girma ga mai girma ya tike. Me kuke ta nufi yara na? Shi muke mai ganin ya kai jiya ta wuce, gobe sai mun kai manzo rasulu kwarai ka kai kura da takalmin ka ta wuce dukkanin matsayi ba wai ba. Ina kake kansila ne kai? Ko kansila ne kai ba za ka kai matsayin manzo ba. Ina kake sarki ne kai? Ko kai sarki ne ba za ka kai matsayin manzo ba. Shin wai sanato ne kai? Ko sanata ne kai ba za ka kai matsayin manzo ba. Kai dan majalisa ne? Ko dan majalisa ne ba za ka kai matsayin manzo ba. Kai din gwamna ne? Ko kai gwamna ne ba za ka kai matsayin manzo ba. Shin shugaban kasa ne kai? Ko shugaban kasa ne kai ba za ka kai matsayin manzo ba. Najeriya ce kake mulki ko ko duniya ce kake mulki? Kowace ɗan kusurwa kake mulki da silan ma'aiki kake ba wai ba. Sai ji Rasulullahi. Sarki ne aikin ba manzo ba a duniya kuma har da kiyama, sai da shi za a sassauta ma, sai da shi za a jinkirta ma. Shi kai ne duka mai al'umma, kai da shi ita da ni ba dama. Shi ma'aiki na kowa nasa ne dukkanin al'umma, jarumi babba. Idan ka duba cikin annabawa akwai annabi Adam. Baka kai shi
ba je ka nazarta shi ma ai annabi Adam yana kasan matsayin manzona. akwai annabi Idrisu akwai annabi Nuhu baka kai su ba je ka nazarta su ma ai annabi Idris da Nuhu na karkashin manzona. akwai annabi Hudu akwai annabi Salihu baka kai su ba je ka nazarta su ma ai annabi Hudu da Salihu na kasan manzona. ga annabi Ibrahim ga annabi Isma'ila baka kai su ba je ka nanata su ma ka gane matsayin su na karkashin manzona. akwai annabi Isaac akwai annabi Lutu baka kai su ba je ka nanata su ma ka gane matsayin su na karkashin manzona. kashin biyar akwai annabi Yakuba alaihi salamu akwai annabi Yusuf alaihi salamu sannan akwai annabi Shaibu alaihi salamu akwai annabi Ayuba akwai annabi Musa akwai annabi Haruna akwai annabi Zulkiflu bayan annabi Dauda ma akwai annabi Sulaimana akwai annabi Iliyasu bayan annabi Alyasa akwai annabi Yunusa akwai annabi Zakariya ga annabi Yahya ga annabi Isa. yaya irin matsayinsu shin wai wa'annan sun kai su a rima ai ba su kai su ba zamana na tama domin ku annaba wannan dai ai akwai su da girma matsayi ga nasaba a gare su sannan akwai alfarma amma suna a ƙasan annabi Muhammadu sashin girma. shin wai waɗancan sun kai su Kurarsa ai ba su kai ba, sawunsa ai ba su kai ba, dokinsa ai ba su kai ba, jakinsa ma ba su kai ba. dan suna mulkin yan kusurwa ne suke hana sallah Kai kaga ba su yarima, sa tashi sashin Hamas, ko su tashi sashin Fir'aun, ko su tashi sashin Lamaru, ko su tashi sashin Karuna idan dai har ba su gyara ba. su magiya faɗi yaro fiya da babba, da ku nake matsayin ku ba zan tuna ba. sai ku gyara Ko na sani ko da kuwa ban sani ba. Domin ma'aiki na ya fi ku ta ko ina babu tun wasa ba. su magiya Faɗi yaro fiya da babba, da ku nake matsayin ku ba zan tuna ba. Ko na sani ko da kuwa ban sani ba. Domin ma'aiki na ya fi ku ta ko ina babu tun wasa ba. mu duba mu gaida rasulallah Salamun alaika rasulu, salamun alaika nabiyu, salamun alaika kawiyu, salamun ala alhayyu. Gaishe ka sannu da hutawa, na saman isa mai shiryarwa, ka dube mu ya mai shayarwa. Muhammadu ya mai Allahu Waye ya kai da basiru, kai ne kake da basilhu, makiyanka ya ke lahu. Ƙaunar ka ke sa yanci da an so ka za a ga fifici. ashe dai mun dace Shine kaɗai Jamilu, shine kaɗai Ikililu, shine kaɗai Kamalu, shine kaɗai da kakan shi, ai babu mai abun bashi, sai shi kaɗai daga Allah shi. me Allah ya ce a kansa Da ka so shi ai ka so Allah, da ka ƙi shi ai ka ƙi Allah, dan uwa akwai aya jumla. waɗi Allah sannan waɗi rasula Man da'atullahi, man da'atu rasula. sannan ni rasul ya ce Man da'ana ba'ina, bagada na Allah. Ashe ne dole ku so annabi mai lali, maƙiyinsa kai ne ya kulle. ya rabbana mun roƙe ka Allah mu domin girmanka, domin isar manzo naka, Mahamudu ɗaha masoyinka, yanta mu dan albarmarka, ka shigar da mu rahama taka, mu narke mu daina ganin kanmu, sai kai kaɗai sai manzanka. sanya mu daina ganin girman kowa da
kowa sai naka, sai annaba wannan naka, sai masu son su da sunanka, mai kinsa mun san ya barka, kwarai hakika ya halaka. Duniya kusan ba matabbata ba, kwarai kusan ba wurin zama ba, da wure ku duba ku ƙara duba, domin ma'aikina ya so ku je kwarai da gaske ba wai ba. Ku zo ku bani canjin amshi, na so na sauya kasida ta. Assalamu alaika ya shugaba, sannan rasulu babban uba. Assalamu alaika ya shugaba, sannan rasulu babban uba. Assalamu alaika ya shugaba na, sannan rasulu babban uba. Da sunan yadda Allah gwani, ya Allah kamar lamuni, da yabo ga al-Mustafa wanda ya zarce kowa a girma. Ƙara salati ya rabbana Muhammadu mai koyina, wannan dai da shi ka zaba ka ba shi sirga koyina. Har amin salamu sanya sa sahabu sa auliya, sa shirfawu sa waliyai masu biya da rai safiya. To ma na su shehu tijjani, ya Allah da shehu jilani, sanya min da shehu barhama kausi ne mai zamani. Sai na sanya ginshiki na jigo na tsani na, sannan sharifi siri babba sheka ne ga annabi na. Alaran ma gani na zo biye, gani duke ina hawaye, ya ba mun ku ba ni sirrin da zare ba mai tawaye. Soji lalar ya yi mafi mai tsoro ba yi mun an taho mu rasulallahi ana hubbuka abdurrahman. Salamu alaika farkon yabo, salamu alaika karshen yabo, salamu alaika mashayabo, da kai mun samu babban rabo. Assalamu alaika manzon Allah, manzon Allah. Yana kaunar mu so tsanza ta dole mu so mai galgali. Dan Allah zan yi tambaya ne, sun ce wai maraya ne, ranar ceto iyaye za su cece mu koko annabi ne. Ranar ceto za ya tashi domin ceton al'ummar shi, ga abban shi kan kujera ta zinare yana da gaushi, idan dama ga umin shi ranar sun sadu za su gashi, yana lambai ku ummi abba suna lambai ka ga su gashi. Sun yayan mu ta kai suke yi in kaje sai su hau bulayi, su ma neman ceto suke a gurin manzo lalabi. To ya tashi zai yi ceto in sun ga dama su ceto, dawo zauna babu ceto kowa da kansa babu ceto. Rana zafi ina ta dosa, inuwa kuna ina matasa, ba tambaya za na bada ku ba amsa ta matasa. Ranar kun san akwai wulayi tunda ba ceto ya zamu yi, iyayenmu za su cece mu ko kwara suru manzo na biyu. Ashe ne ma mu ne marayu da mun bugani manzo na biyu, mu da iyaye za mu rayu cikin aljanna za mu ga na biyu. Yan uwa ku zo mu da kanmu bar kauna ga wannan imamu, shi ya faɗa mu damke iyaye wanga gwani yana so abun. Malam Ado ni za ka ce ne kan zancen da na bayyace ne, domin ni ba malami ba ya faɗakarwa ce nake ni. Kwarai mu zancen ka ne, lamarin manzo abin sirri ne, wurin samu yan dubar rabbana wannan shugaba babanmu ne. Takawa da kyau lafiya sannan rasulu mai duniya, mai noma mai karkiya, mai shawo adam mujiya, mai ganawa da Allah gwani, mai nuna isa cikin zamani. Ya manzo na kula da ni garbe lamarin ka gaba gwani, mai ganawa da Allah gwani, mai nuna isa cikin zamani. Ya manzo